Rikicin duniya da mai rai akan yi shi, ba a yin shi da wanda baya nishi. Abin takaici kasar nan ba doka da oda, idan ka nemi haƙin ka sai su fasa maka oda, daga nan sai lahira babu jira. Talaka na tafa sai kawai su kama shi, su ce yi wa under arrest, kana tambaya tabbas babu kai ba wani rest. Hey you, me kuke tattaunawa ne? We army robbers. Officer mu yan ƙasa ne masu bin doka, why you dey treat us kamar babu doka? Oh, kana koya mun hanyar sanin doka? To wane ne kai? Me ka taka? Babu abin da na taka. Ka kuma ofis za mu je, ka ga masu kare doka. Ba mu gane ba, da me ka kama mu? In ka gan mu a haka shine zaka zalunce mu? Ka kuma zagin mu sai mun ga gatanka. Ku wuce mu je, ku tashi. Officer wallahi kana taba ni sai ka ganka a social media. Babu ƙarya. Oh no, duniyar yau ta ƙare, ba amana. A kan kuma house zan ruwan oda, yau bani da kariya, ƙasata ta zama rariya saboda babu cikakken doka da oda. I'm too confused. Nigerian law is not favorable to me. The law is not even favorable to police. Go and see their houses. Wallahi sai kai kuka, shi yasa ba sa iya kare doka. Ni ina son ƙasata ta samu doka. 'Yan majalisa ya kamata ku gyara doka, ku daina son kanku, ku zo ku gyara doka. Muna buƙatar ku zo ku ba mu amsa wannan aishi rikici.